Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Pakis TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun dora. Wannan tasha a yau ta kawo muku hotunan wasu fitattun jaruman Kannywood tare da manyan 'ya'yansu. Wasu ma daga cikin wannan jarumai kun manta da su a yayin da wasu suka yi aure suka bar masana'antar. Ga dai hotunan nan kamar haka.